me zaka ce game da wannan fitowa da kuke na struggle? Eh, zan yi magana akan Abuja struggle. Shi Abuja struggle wani aiki ne wanda ya kamata a ce dama mu din ne muka yi, ba wasu bane za su zo su yi mana. At least na san ko a makaranta akan iya ma theory ba maka practical, amma in ka san muhimmancin karatu kai zaka je ka nemo practical. Kamar yadda malaman mu suke faɗa mana cewa makaranta wa yanzu ba a makaranta ake karatu, makaranta ita ce santa ta yin karatu, amma a waje ana iya yin karatu. Gaskiya Abuja struggle aiki ne babu wanda ya kamata a ce sai mun yi ne tukunna wasu za su hubbasa su, kamar yadda mu muka san mutuncin abinmu kuma mu ya kamata a ce mun ba shi kariya. Shi ne dalilin da ya sa muke wannan aiki, kuma muna yin shi ne domin kamar kalaman da muke faɗa cewa ya laitana kunna ma ku Hussein, da muna tare da shi za mu iya yin abin da muka iya yi don ganin mun ba shi kariya. To a yanzu muna da Husseinin zamaninmu, idan ya kasance cewa mun banzatar da shi kamar yadda wasu suka banzatar da nasu, kaga mun zama makaryata kenan. Gaskiya shi ne abin da ya kamata a ce mun ɗauka mun ɗabbaka kuma mun aikata. Ba muna yin wannan abun bane don neman duniya, a mu mukan duba nauyi ne wanda ya hau kanmu, kuma mu ne ya kamata a ce mun sauke shi ba wasu.